Ɗan Kwakur TV. Ka tambaya ni zan baka amsa, kuma ko me kake so ka sani da turanci ka nuna min abu ko ka tambaye ni shi ka gaya min sunan shi da Hausa, ne kuma zan faɗa ma da turanci. Ko me kake so ka faɗa da turanci kawai ka tambaye ni. Agwata kwakur na fahimta sosai. Ya sunan kwakur, ya sunan ɓarawo da turanci. Ba an zo gurin. Ka gane sunan ɓarawo ya kashe kashi biyu, ma'ana turancin Ingila da kuma turancin Amerika. Da Amerikanci shine ɓarions, ka gane, Ingilanci kuma ɓarons, wato shine ɓarawo. Ya gwatan kwakur na rike wannan. To ya sunan abinci da turanci? Gaskiya jahilci cuta ne. Kana cin abu amma baka san sunan shi da turanci ba. To sunan abinci da turanci shine bench, wato bench, ka gane, in kace bench shine abinci. Tan kwakur, to ya suna littafi da turanci? Sunan littafi da turanci shine Zanios. Ka gane, amfanin Zanios, akwai wani baturen Faransa, ka gane, tun wata shekara 82, ka gane, muka yi firamare school da shi. To shi ne ya fara ƙirƙirar littafi, shi yasa aka sa masa suna Zanios. Ka gane, sunan littafi da turanci kenan. Ta kwakur ba turanci, ta kwakur ba turanci. To ta kwakur ya sunan biro da turanci? Biro shine Macbactrons. Macbactrons, wato shine ake kira baka ƙarya. Kai za ba za ka lance rubutu baya ƙarya, sai dai wanda ya yi shi yayi. Shi yasa ake cewa biro Macbactrons da turanci.